Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa yan Nijar barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa kamar yadda magana ta taso a lokacin da gwamnatin ƙasarmu ta Nijar a ƙarƙashin ministan man fetur na ƙasa ya hudo wata takarda da take magana cewa a cikin ma'aikata waɗanda suke aiki cikin kamfanin nan wanda yake aiki na ƙasar China, ya ce akwai ma'aikata waɗanda sun yi kimanin shekara 4 suna aiki waɗanda ba 'yan ƙasa ba. Shine minista ya buƙaci cewa waɗannan mutanen a sallame su a maye gurbinsu da 'yan ƙasa. Wannan magana ce wadda mafi yawancin mutane suna ganin cewa ba haka ya kamata a yi ba, ko kuma a'a tsakanin alaƙa da ke da kwai tsakanin ƙasar China da Niger ba haka ne tsarin ya kamata ba da sauransu. Kowa yana ba da irin abin da yake gani shine. Abu na farko dai, ita dai gwamnati da ta ɗauki wannan mataki ba za ta ɗaukar matakin da na farko zai cutar da al'ummar Nijar ba, zai cutar da Nijar. Gwamnati ba za ta yin abin da bai cancanta ba da ƙasarmu ta Nijar. Kenan wannan matakin da gwamnati ta ɗauke shi na cewa dukkan ma'aikata waɗanda suka yi kimanin shekara 4 cikin wannan kamfani suna aiki, to ya kamata a sallame su kuma a maye gurbinsu da 'yan ƙasar Nijar waɗanda dukkan sun iya waɗannan ayyukan. Sabida Nijar akwai mutane masu ilimi a ɓangaren harkar man fetur nan, wanda ba yau ba ne ba suke cikin wannan ilimi na man fetur, ba yau ba ne ba suke cikin wannan karatu. Tun lokacin tsohon shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama, Baba Tanja, tun wannan lokacin akwai 'yan Nijar da yawa waɗanda an ba su ilimi a wannan ɓangaren, wasu ma ana cikin karantar da su. Kenan ba zai yiwuwa ba a ce a Nijar babu waɗanda za su maye gurbin waɗanda za a huddawa 'yan ƙasashen waje. Ba zai yiwu ba a ce babu ko guda wanda zai iya wannan aikin. Wannan ba abin da za mu yarda da shi ba ne. Kenan don haka wannan mataki da aka ɗauke shi mataki ne mai kyau ga ƙasa, kuma mataki ne wanda ya yi daidai da tsarin tafiyar mu a halin yanzu. A ta kowane ɓangare da muke ganin cewa arzikin ƙasar Nijar ya kamata ya amfani Nijar, ya kamata ya amfani al'ummar Nijar. Kuma duk kowace ƙasa a duniya tana bin yanterekinta ne. Kenan mu ma yau Nijar yanterekinmu ne shugabanninmu suke bi. Yanterekin ƙasa ne ake bi, yanterekin al'umma ne ake bi. Kenan ƙasanmu muna da arziki gashi nan Allah ya yi mu shi. Kenan gwamnati dole za ta ɗaukar matakai waɗanda suka dace da arzikin nan ya amfani ƙasa, ya amfani al'ummar ƙasa. Idan muka ce wannan abin da gwamnati ta yi kamar za mu ɗauka shi a matsayin abin da bai kamata ba, ko kuma an yi saurin yi, ko kuma wasu abubuwa, duka ba shi ba ne ba. Mataki ne wanda ya kamata a ɗauke shi saboda kowa muke yi akan tattalin arzikinmu ya zama namu, akan arzikin da ke gare mu wanda Allah ya mu cikin ƙasa ya amfane mu, ya amfani ƙasa. Kenan kan ma mu ɗauka cewa ai wannan abin ba daidai ba ne, ko da kuwa ba daidai ba ne ba, su ma'aikatan nan da suka yi kimanin kusan shekara 4 suna aiki, ya kamata a ce kamfanin nan
ya yi ƙoƙarin ɗaukar matakin maye su, tunda ya san cewa a halin yanzu da ƙasar nan take tahiya ta sauya alaƙa, ta sauya tsari, kenan kau sun san cewa komin daren daɗewa za a waiwayi wurin nan. Amma me yasa su kansu ba su yi ba? A baya gwamnati ta ba wasu 'yan ƙasar China umarnin cewa su fice su bar ƙasar a kan bin rashin doka. Kuma alhali a ƙasarsu doka ita ce sama ga komi. To me yasa nan a cikin ƙasa za su cewa ba za su bin doka ba, ko sun ɗauka cewa a irin baya ne yadda ake tahiyakin nan? To gwamnati ta musu umarni su huta saboda ba su bin doka, an ba da umarni a ɗauki mataki, sun yi watsi da shi. Shi yasa gwamnati ta ba su umarnin cewa su fice su bar ƙasai. Kuma a baya-bayan nan wasu suka taso su ma haka nan. Kenan dole ne ƙasar Nijar duk abin da mahukuntanmu suka ga bai gyara mu, to ya kamata a taka ma abin nan birki tun da wuri. Idan suna buƙata su zo a sake zama da su, a yi tahiya ta gaskiya da gaskiya. Wannan ƙasa tamu ce, to ku yarda za ku bin dokokin ƙasa, wannan shi ne. Amma bai yiwuwa kuna cikin ƙasa kuma ku ce ba za ku bin dokokin ƙasa ba. Sabida me? Kenan dole ne kuna cikin ƙasa, to dole ku bi dokokin da hukuma suka aza. Dole ne ku bi dokokin da ƙasa take so ta bi a kan fannin tattalin arziki. Kenan wannan mataki da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauka mataki ne mai kyau, mataki ne ingantaccen, wanda kowace ƙasa da shi take samun makamin yaƙi na tattalin arziki. Tattalin arzikinku ya zama naku ne. Kan tattalin arzikinku ya zama a'a sai dai a haɗe shi. Shekaru da yawa sai dai a dinga gayin Nijar cewa akwai kaza. Amma idan ka zo cikin ƙasar ba ma za ka taɓa sanin cewa ba akwai abin. Sabida mi gaba ɗaya abin bai amfani ƙasar ba, bai amfani al'ummar ƙasar ba. Wasu 'yan tsiraru ne kaɗai suke amfanuwa da abin. Wasu 'yan tsiraru ne kaɗai suke cin amfanin abin. To yanzu kautun da Allah ya kawo mu shugabannin da suke da buƙatar mu ma arzikinmu ya amfane mu, ya amfani 'yan ƙasa, to ya kamata kawai a ce duk wanda za a hulɗa da shi to ya girmama matakan da shugabanninmu za su azawa. Ya girmama matakan da shugabanninmu za su azawa shine zaman lahiyar shi a cikin ƙasarmu. Muddin mutum ya ce ba za a yi bin su ba, to kuma bai ɗauko hanyar da za a zamunawa lahiya tare da shi ba. Sabida ƙasa ta al'ummar Nijar ce, ƙasa tamu ce, shugabanninmu kuma in suka aza doka, to dole kowane kamfani ne ya kamata ya bi. Kar su mance cewa su ma idan aka je ƙasarsu doka ce ake bi. Kenan don haka kuma kun zo ƙasar wasu, to dole ku bi doka. Waɗannan mutane da ake neman su hidda su maye gurbinsu da 'yan ƙasa, sabida akwai waɗanda suka cancanta ne a sa su, kuma 'yan ƙasa ne sun iya aiki. Sabida akwai waɗanda ya kamata a sa su ne sun iya aiki. Ba yau ba ne ba ake harkar nan ta man fetur, ba yau ba ne aka fara harkar nan. Kenan ya kamata wannan kamfani na ƙasar China da aka yi mishi magana, to idan yana ɗaukar mataki, ya ɗauki mataki ya maye gurbinsu duka da 'yan ƙasa, ya bi doka ta ƙasa a zamana lahiya. Ƙasarmu ta Nijar ba ta neman tsegumi da kowa, ba ta neman rikici da kowa. Amma duk abin da ya shahi 'yan terekinmu a halin yanzu, to shugabanninmu ba za su zira ido su kalle shi ba ya tai ga banza. Kuma muna goyon bayansu, muna tare da su.
duk matakin da za su ɗauka wanda ke gyara ƙasa muna tare da su a kai. ‘Yan uwa muna yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka Nijar ya kare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP.